rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mutanen Najeriya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku dan jarida nan Dini dan sarki. Jama'a yau na zo ne akan zaɓe da yake faruwa a arewacin Najeriya, ko in ce baki daya ƙasar Najeriya, saboda yau mun samu shugabanni wanda yake sune na gari. A cikin su zamu duba, zamu tantance wanda muke sa rai da yadda Allah a cikin wannan shugabanni ɗaya ne zai zamo shugaban ƙasar Najeriya. Kamar akwai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mai neman kujerar shugabancin ƙasa, akwai Atiku Abubakar mai neman shugabancin ƙasa, akwai Bola Ahmed Tinubu mai neman shugabancin ƙasa, akwai Peter Obi shi ma ya neman shugabancin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wa'annan su ne manya-manya jigajigai wanda ake tunani a cikinsu idan Allah ya yi ɗaya zai iya zama a cikin shugaban ƙasar Najeriya. Amma akwai wasu waɗanda su ne manya-manya waɗanda sunayensu ya fice, a cikinsu ake sa rai idan Allah ya ba wani ɗaya daga cikinsu shine shugaban ƙasar Najeriya. Wannan zaɓe da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya, wannan zaɓe ne da ya sha bamban gaskiya da sauran zaɓe da aka yi shi a Najeriya. Ko in ce muku ma tun da Najeriya take ba taɓa samun wannan zaɓe da za a yi na wannan lokaci ba kamar wannan zaɓe. Domin wannan zaɓe ne wanda ake yin shi ba tashin tashina, babu tashin hankali. Zaɓe ne da ake yi wanda aka ba kowa 'yancinsa ya fito ya kaɗa ƙuri'arsa ta zaɓe. Kuma wannan zaɓe da ake yi yau a Najeriya ana yin sa ne ba wai don kuɗinki ba, ba wai don kuɗinka ba, ana duba cancanta ne. Babu wani ɗan siyasa da zai fito ya ce gashi ya kawo wani giram na wasu kuɗi da za a rarraba. Wannan 'yan Najeriya an ba su dama ne kowa ya zo ya zaɓi shugaba nagari, shugaba mai adalci. Fatan mu a koda wani lokaci shine Allah ya ba mu shugaba nagari. Abin da yasa ni kaina ina sauri ne sakamakon ina son fita in je guraren zaɓe domin in duba in ga abubuwan da suke faruwa. Za mu ki hasko muku su a duk bayan awa ɗaya. Kuma wani abubuwan da kuke gani za mu bi duk wani akwati da kuka sani. In dai na gun zaɓe ne iya wanda Allah ya ba mu iko, za mu je gun, za mu ke ƙoƙari muna ganin menene yake faruwa, muna bin ejan wanda suke wajen wannan gurare, muna tambaye su menene abin da yake faruwa a Najeriya. Gaskiya zaɓe ne wanda ya ja hankalin jama'an da suke Najeriya, domin wannan zaɓe zai ba da abubuwan da ake so. Domin yau wannan zaɓe da ake babu hamayya, zaɓen ma zan iya ce muku tun da Najeriya take ba taɓa samun zaɓe da ake ƙoƙarin a ga zaɓe ya kan kama irin wannan zaɓen ba. Domin saƙonni da suke zuwa daga state gurare daban-daban, gaskiya na ga saƙonni sosai. Kamar jama'an da suke a Lagos, gaskiya mun duba mun ga yadda suke gudanar da zaɓensu yau, gaskiya sai dai godiya. Akwai jama'an da suke Kano, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Plateau, gaskiyan dai ba sai mun yi muku abubuwa da yawa ba. Yau wannan zaɓe insha Allahu zaɓen nan ya sha bamban da kowane zaɓe. Najeriya kafin zuwa nan da awa ɗaya kacal idan ka sake ta wuce ka baka bibiye mu ba, to gaskiya za a yi babu kai. Domin za ka ga yadda ƙuri'a take tafiya, za mu kawo maka shi a rubuce, za ka gani inda suke tafiya. Ba ma sai ka sha wahala ba, kawai ka buɗe YouTube kawai ka duba gani, za ka ga yadda suke tafiya insha Allahu. Muna godiya sosai al'umma, ina muku fatan alheri. Dan Allah ka ku manta ku bibiye mu a YouTube ɗinmu mai suna Malari TV. Za ku ga abubuwan ban mamaki da abubuwan abun al'ajabi wanda wani YouTube ma bai taɓa yi ba. Yau mun buɗe wannan YouTube, za ku gani sabon YouTube ne, mun buɗe shi ne saboda yau muka buɗe shi. Kuma in Allah za mu tallata muku abubuwan da ba ku taɓa tunani ba. Muna godiya sosai jama'a. Yanzu ƙoƙarin ma da nake ka ku ga wai na muku abu, to sauri nake saboda ina so zan fita wajen zaɓe in bi gurare daban-daban domin kawo muku abubuwan da suke faruwa. Za ku ga yadda ake zaɓe cikin lumana, zaɓe ba tashin tashina a ƙasar Najeriya. Ina godiya sosai. Ni ne naku ka manta, Dini ɗan sarki, ɗan jaridan da yake kawo muku abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Yau akan zaɓe za mu yi tsokaci a duk awa ɗaya. Ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.